alaikum wa rahmatullah masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai godiya online TV. A yau Allah ya kawo mana babban bako, watan babanmu, mai gidanmu, abokin aikinmu, watan Dr. Nasirul Haq, ciyaman na masu maganin gargajiya na Kaduna State. Watan Allah cikin hikimansa, ni da kaina na zo ziyara, na ce bari in je in yi tattaki in zo wajen wannan bawan Allah wanda yake uba ne a gare mu kuma masani. Duk wanda ya san gidan magani a Kaduna State, to idan ana maganan magani na gargajiya, to ga iyayen maganin gargajiya. Sai na ce kai, wannan yau ya zama wajibi in taso in zo domin ku kanku masu kallon mu da sauraro ku amfana da ilimin da za ku samu, musamman ma matsala ta amosanin jijiya da mutane suke fama da ita. Kai tsaye, ciyaman, bismillah. To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ba'd. Lallai yan uwa masu albarka, ban san irin farin cikin da zan nuna da wannan ziyara ba, sannan ga wani al'amari wanda yake yana da matukar mahimmanci kwarai da gaske, shine wata gaba da ake ta ainihin kokarin ba da gudunmawa a kanta, wanda yake lallai wannan gaba yan uwa ta addabi al'umma kwarai da gaske. Amosanin jijiya lallai ta addabi mutane, wanda da yawa al'umma sun shiga wani irin ɗimuwa. Yau ka sha magani, gobe ka sha magani, abinda ake gaya maka cewa sanyi ne. Lallai sanyi ne, amma wani irin sanyi ne? Sanyi ne wanda yake da wata irin fuska wanda duk wanda bai fahimce shi ba, don haka ba da maganinsa a gare shi sai zama yana da wahala kwarai da gaske. Wannan kokari da bayan Allah nan suke ta yi akan wannan bangare, wallahi yan uwa abu ne wanda yake mu da kanmu muna yabawa daidai gwargwado. Saboda haka amosanin jijiya lallai gaskiya ne, sannan kuma lalura ce wacce take ga ta a zahiri an santa kamar yadda na faɗi ɗazu, amma kuma tana da wani shakali wanda Allah ya hore ma gashi nan dai da yawa. Idan muka bibici yadda al'umma suke nuna farin cikin su da jin daɗin su akan karatuttukan da bayan Allah nan suke yi, wallahi mun san cewa lallai ba su tsaya ba, lallai sun yi nazari kwarai da gaske akan abin da ya shafi shi wannan amosanin jijiya. Don haka al'umma take ta tururuwa tana zuwa gurin su akan wannan. Don haka yan uwa lallai amosanin jijiya gaskiya ne, wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Saboda haka lallai mu tsaya bi da gaske mu sha magani, kar mu ce wai mun yi a'a. Duk lokacin da kace kayi ba kai muwafaka ba, to kar ka ce na dakata. Lokacin da aka ce ga wasu masana wanda kana jin karatuttukansu, kuma karatuttukansu na nuna maka cewa suna bincike, to kai ma yi ainihin gaggawa ka yi zumma kwarai da gaske ka ziyarce su, ko ta hanyar ka tashi da kanka ka tafi, ko kuma ta hanyar profile nasu ka tuntube su. In Allah ya so yadda ka kuma tattauna da su, za ka samu result mai kyau. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya mana albarka. Ainihi an so in ba da wani abu kamar yadda muka saba yi, to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Shi in aka ce sanyi, to lallai yan uwa sanyi cuta ne, kamar yadda muka san cewa zafi shi ma cuta ne. Sanyi yana da anwa, ga su malam sun tare mana wani bangare. Ni yanzu zan ba da wani gudunmawa kamar haka, wanda yana da tasiri sosai akan sanyi. Gudunmawar ita ce, yan uwa, in na ce sanya kowa ya santa. Kishiyar ita wannan sanyar tamu ta nan da nake faɗi yanzu ita ce husnul hindi, wanda amma a karantarwa fa ta ainihin su Ibn Qayyim da sauransu, shine yin amfani da ita wannan sanyar da na fara faɗi ya fi amfani da ita waccan husnul hindi ɗin.
saboda haka ni ma ina ba mu shawara akan cewa mu samu sanya. In muka samu sanya mu samu kayan kamshi, fari, masoro, kimba, sauransu, citta, a dake su, a haɗa su da garin sanya, a dafa, yan uwa a dinga sha akan matsalar sanyi. In Allah ya so yadda, cikin yardar Allah akan fitsarar da sanyi da sauransu. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah ciyaman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To kada ka dai a sha'afa, za ku ji mu a karo na biyu wanda za mu zo muku da wasu tambayoyi masu amfani. Tunda Allah ya kawo mu wajen masu abun, to lallai ba za mu bar ciyaman ya tafi haka ba, sai mun samu wasu fa'idodi da wasu kuma wasu tambayoyi da suke damun mutane, wanda yanzu insha Allah a bidiyon gaba za ku ji mu da su, ko kuma a karo na gaba. Jama'a assalamu alaikum.